Bayan nishadi ne. Bayan nishadi ne. Kuci me rizan da gifa ta. Oh, Rashidi. Kuci me lamal bibo. Oh, Rashidi. Ai, da na tuno wakan nan. Ina gaya ma, sai na tuno ni na je South Africa. Can inda kuci na ga hoyi. Nan, ai ka ga nan mutum na da lambar sa. Wato in gaya ma wani abu. Na ji daɗin zuwan ka wannan majalisa. Ina da makuwa. Ai ma ina jin daɗin zuwa wannan. Yau wani labari na jiyo mai bari akan kucaka. Bare makuwa. Ka ji dai ana kucaka. Wannan yarin na kucaka. Ta haukace akan iya kuba mu ta ga yaro dan sabalbal. Haka aka. Ni na ji kaya, na ji. Ita inda za ta ga wata ta ce ku ba mu kan ku ba mu ta haukace gaba ɗaya. So ya shiga zuciyarta ya kane ya yi baɗe ya mata ƙaba ba. Haba wallahi Allah da ke gama. So nake aina ga sun yi baran-baran. Sun yi baran-baran. Kan inda dama ma fa so nake yi. Ku taka ta ƙona garin nan. Ta ƙona garin nan kurmus. So nake ta kona garin nan. Kai aboki na ka bi na hauka. Kai kwanaki fa na biyo wani layi nan fa. Layin fako nan inda za. Na kasa da gangare. Wai na ka tana wani tafiya tana haka na ce da illan dawo. Subhanallah. Abun ya daure mun kai. Allah ya kiyaye. Amin. Wannan abu sai dai in ce Allah ya take ta dan wannan hidima. In dai akan ya ku ba mu akan kauna ta kucaka to za ta iya aikata. Za ta aikata. Wallahi za ta aikata. Za ta aikata. Assalamu alaikum. Isa! Kana ina ne? Isa! Aikin banza aikin wofi. Ya ina magana ina abun nan ba za ka bude ba ne? Ina magana amma kai sai ka ce wani irin kunne ne da kai. Kana can kana danne nan waya. Ni na san yayi. Tun da na ga kana wannan. Ai na aza wasu ne suka zo suke buje-buje. Da kota ma zan bujo ita. To ya ji ana gaya ma wani suna kai ga sunanka na gaskiya amma wai ka ta ana wani ko ku ba mu suna ne ku ba mu haba to abinda na zo in gaya ma ka saurare ni sosai ka tsaya in gaya ma to abinda nake so da kai kana ji ko na ji ana wai wani zance a gari ana wani wai ko ta wace ce taka ko wace ce to abinda nake so da kai kaga yarinyar nan ku taka gaskiya maganganun da ake yi sai ishe yaya ita wannan yarinya kucaka take kowa ba ni da wani haɗi da ita in dai ka gane da yarinyar nan to sai da ta tambaye ni ina ne za ta je ta samu ruwa wannan bohol ne akwai ruwa a cikinsa za ta je ta ɗebo ruwa amma idan ba haka ba ni da wani haɗi da wannan yarinya kucaka ƙwarai ma kuwa kai wannan yarinya tun da wuri ka janye babu ruwa na ni saboda haka babban wa magajin uba ina gaya ma wannan yawa ga sunanka na gaskiya ka je ka sa ana gaya ma wani suna wani ku ba musu ba wani zancen wani abun nan ni na zo da in gaya ma ni ka janye ba ruwa na yawa na rade da janyewa to ka janye yawa shine kawai magana ta da magana ana gaya ma kuma kana abun nan ni da ba da wani haɗi da ita ni na tafi to dama na zo in gaya ma yau to yaya na garin nan inda aka ce to gaba yawa to kwarai ne wani alƙawari ne sai an ganna da ke idan kaga wata to kwarai sai kaga zara wannan haka yake to ba wannan ba ina son zani titi kuma ni ka zo ka tsare ni sai wani su siyayya yin biya sarautar mata ai akan ki ina mai tabbatar miki da cewa sai an bar dan mutum da uwarsa kwarai ne wannan amma yanzu ai titin nan tara za mu ji idan dai kaga wata to fa ka ga ta
ba zai yi in zo ina rainanki ina kiwon ki wani ya zo katilan ba a tule kawai ya zo ki falauce kun ki ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yo, akwai rikita. Kai. Alkur'an. Kai, kira dade. Ba wani labari ne mai dadimi. Rum. Akwai iki. Ya kake ji daɗin. Kin ji daɗin. Wallahi tallahi kin ji daɗin. Wato, yau ma wani labari ne na zo miki da shi karanta mata. Da mun sai ke. Kan ki dorata. Kan ki razana. Ki bi a hankali ki kwantar mai da wuta. Wannan gayan da ku ba. Wannan gayan da ya ku ba mu sai kika sani. Mun ji ana saurayinki. Saurayinki. Yawwa. Saurayinki. Wanda kike kauna kike so tsakani da Allah ba da abin nan shi yana can Allah ya kawo ta yana can a kan kwana isa ban yi kasa a gwiwa ba na ce na zo don haka ya kamata ki bani sadaki da ki wa'annan alamuna da galibi wanda yake ya da wani koyi wallahi a cikin isa ce dole sai na zo na ga na ji kina nasa a zuciya kin yi kana a cikin ɗin wicin ban ga amu wannan haka yake ban ga amu haka yake ke bakin daya ba kin yi bacci ɗaya wata ta gagara fi sabilillahi ku ba mu dole ga shi ma bai rada wallahi inni ne a dubuga sai na da huta naga Allah ta kada wajen da yake ya taba ce miki I love you wata mata I love you ya taba cewa I love you wallahi kake hakura a kwarai ma kuwa wallahi kake hakura fa yanzu kenan haka zai yi min yaudara ta zai yi. Yau kuma ni da na gani ido da eye to eyes. Baro-baro. Baro-baro. Ai ni wallahi ba zan yi ba wallahi sai na tada musa. Ai ba ki san wata ta hana gagari mawuta ki kai ki kwane yi. Burmus masu sai. Dai ni ne ke wallahi. Ba na dauka ta. Yawa ka muke sai isa muke son mu ga mu gaskiya isa da kashi hai ta kake gaskiya ni hai ka ne wannan duka ai mutuwa kashi yawa mamaki wallahi ki ga ya mama wallahi ki ga ya mama kake hakura wallahi ki hakura kin cuta Allah kuwa wallahi kake hakura